So a yau dinnan maganganun da zamu yi maganganu ne masu muhimmanci waɗanda maganganun sun shafe ni, sun shafe ka, sun shafe ki, sun shafi dukkanin wani ɗan Najeriya da kuma wani makwabcin zaman Najeriya ko kuma wani wanda yake da mu'amala da Najeriya, kamar wanda yake da iyaye a Najeriya amma baya Najeriya, ko kana da ƴan uwa ko abokai ko wasu dai haka a ce suna Najeriya kai ko ba Najeriya kake ba, ko kuma ɗan Najeriya ne kai, wannan abu ya shafe mu gabaki ɗaya. Me yasa na faɗa haka? Saboda ga hujjoji da dalilai musamman ma game da abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Najeriya mu cire batun adawa, mu cire batun son kai, mu cire batun wani jam'iyya, mu zo batu ne na tsakani da Allah, ba batun abin nan ba. Najeriya tana fama da matsatsalu kamar haka. Najeriya tana fama da matsala ta yunwa, domin a Najeriya akwai mutane da yawa wanda yunwa ce ta zama matsalar mutuwarsu, yunwa ita ce ta kashe su. Kun gani? Najeriya tana fama da wannan matsala. Najeriya tana fama da matsalar rashin tsaro. Najeriya tana fama da matsala ta rashin lafiya. Najeriya tana fama da matsala ta cin hanci da rashawa. Najeriya tana fama da matsala ta rashin muhimmancin sanin talaka. Ina fata ko me yasa nace muhimmanci? A yanzu Najeriya idan kai wani ne to zaka ci mutuncin mai mutunci ka zauna lafiya. Idan kai ba wani bane, ma dan talaka ne kai, wallahi tallahi karan gidan mai kuɗi yafi ka. Ina wani zancen karan gidan mai kuɗi? Kadangaren da yake hawa kan katanga gidan mai kuɗi yafi ka jin daɗi, domin shi ko ba komai ya san da cewa kusan kullum za a dan watso ya taliya ta dan lalace, ko kuma taliya da ba za a ci ana dan watsa ta bola, zai je iba ya ci. Kai a ina zaka je ka iba ka ci? Kai in ka kuskura ma ka je ka ce zaka ibi wannan taliya ka ci ko shinkafar, in kai wasa wallahi kai birsin. Domin mun ga irin wannan har so biyu kenan, wanda makwabci, kwadan yi hakuri zan dan baku wannan labarin. Makwabci ne na wannan labarin, reality ne, ma'ana gaskiya ne, ba wai kago shi akai ba, gaskiya ne. Wannan abun ni na yi fira da su, na tattauna da su, musamman talakan, wanda talaka ne, yunwa, yana fama da yunwa, iya yunwa, yana da mace ɗaya, yana da yara 6, tsawon kwana 4 kenan ba a ɗora abinci a gidansa ba, sai dai ya fita dan yi kama kamai, mata ta dan fita ta yi kama kame, a haka suke dan samu abincin da za a ci. So wata rana gari ya waye da safe, a ranar da yunwa suka kwana, gari ya waye da safe, ƴaƴansa ya kuka suke, ya fita ya je ya buga bugan bai samu abinci ba, talakan kenan fa. Ga kuma mai makwabcinsa, daga kofar gida da kofar gida, makwabcinsa katanga ce ta raba, shi kuma abinci har watsawa yake a bola. Wallahi nake gaya muku, mutumin nan ya rasa yanda zai je ya kwankwasa gidan mai kuɗin nan, ya fito ya roƙe shi kan cewa dan Allah dan Annabi ga halin da yake ciki, ya taimaka mishi da abincin da zai ci shi da iyalinsa. Wallahi mutumin nan hana shi. Daga ƙarshe sai gashi an ɗebo abinci a kwando da yawa, abincin da ya fara fumfuna zai lalace, za a zubar da shi. Wallahi daga ƙarshe aka je za a zubar da abincin, mutumin nan ya je ya roƙi mutumin nan, ya ce dan Allah dan Annabi a je a tambayo Alhaji nan, yana son abincin nan, yana so zai abu nan, tunda mai gadi ne aka ce ya zubar. Mai gadi aka ce ya zubar, ya ce a ya san halin Alhaji ba zai iya bayawa ba, sai ya ce a zubar, amma dai bari in je in tambayo mashi, in ya yarda za a baka. Mutumin ya ce to, mai gadi ya je ya tambayi Alhaji, wallahi Alhaji sai ya ce a'a. Daga ƙarshe bayan an je an zubar da shi a bola, yaran gidan talaka nan sun zo suna cin wannan abincin na bola fa, wallahi daga ƙarshe kotu ya kai su kan cewa wai sun zo za su yi mishi asiri. So maganganun namu suna da yawa, sai dan ce ku yi haƙuri, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mu mai ɗimbin albarka, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa.